wayewar garin yau din nan aka samu wannan cakwakiyar fa, kuma kamar marmuti ya san haka za ta faru, sai da ya gargaɗe shi masa kahedi akan kada a gudanar da wannan shagalin auren. To gayi nan dai ta ƙara faruwa, kuma aka ci gaba da barin irin wannan matsalar, wallahi cakwake da za ta faru nan gaba sai ta fi wannan waje ta. Wayyo yata! Yata! Wayyo yata! Yata ki tashi. Baba, ka duba baka ga abin da yake faruwa. Me yasa za a aikata musu haka? Wayyo yata! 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 Ku je ku ɗauki gawar.